da wannan shiri a kowane mako mukan yi kokari mu ci ɗan takaitaccen tarihin jarumi ko jaruma a cikin wani masana'anta ta shirya fina-finai. Kamar yadda ka sani, sunana Aisha Usman Adam, ni haifaffiyar garin Kano ce. Na yi primary school, na yi secondary school a Kano, then na ji na yi digiri a Katsina. Bayan na gama kuma na yanke shawarar faɗawa harkar shirya fina-finan Hausa. To, bayan kin gama da takaitaccen tarihin ki a rayuwa, to takaitaccen tarihin a cikin duniyar shirya fina-finai ba. Ban daɗe na fara ba gaskiya. Zan iya ce maka wata na biyu kenan. Watan ki biyu kacal? Sosai na fara Hausa fim, amma alhamdulillah ba daɗe da fara ba, amma an ɗan yi da yawa. An yi da yawa. Kin kai aka ɗari kenan. A zai su kai ɗari. A to an ce da yawa. Ok, to an ɗan yi ba laifi. Ya ba cikin hannu. Manga? Ya kusa haka. Ya kusa ya kai tara kenan. Eh. Ya kai tara. Ya kai tara. To, Aisha Umaira, kin gaya mana cewa kin yi fina-finai daga zuwan ki baki bi wata biyu ba, kin taka rawa a fina-finai kika fita a ciki. Series film ne wanda ake yanzu. Na fara da bugun zuciyar masoya na Rahus Film Production. Then sai na zo na yi jini kuma Izzar su na Bakoki. Ana cikin haka na kuma zuwa na yi jini ɗin Gargada. Fim ɗin Aliyu ne, gaskiya mun gama aikin amma ba a kai da sake shi ba. Sannan na yi taka rawar gani a fim ɗin Zaɓi. Ana kan sake shi yanzu haka. Then na fito a makarantar su. Shi ma yanzu haka ana kan yin shi. Then kuma akwai ‘yan mata. Shi ne ‘yan Kaduna ne ma gaskiya, ba na nan Kano ba ne ba. Yanzu haka kuma ina da guda biyu a har waɗanda ba a kai da fara ba. Akwai script. Sosai. Kin ga a harkar shirya fina-finai ba wanda suke fuskantar matsala wajen shigowa wato daga gida kuma wajen karɓar su a cikin ita masana'antar, domin kamar da aka sani ita mace daga farkon rayuwarta har ta mutu tana ƙarƙashin kulawar mijinta, daga nan sai ta karɓi kulawar iyayen, daga za ta fara ƙarshen kulawar iyayenta, in ta yi aure ta ce ƙarshen kulawar mijinta. Kin ga bambanci da maza. Namiji wuce shekara 18 za ki ga iyayensu ba su za su iya wakyale shi ya fara cin gashin kansa. To ke me sirrin daga fara waki kika fara da iyawa? Ban gane ba, ya aka banni. Yawwa shi ne ƙalubalen kika fuskanta. Gaskiya na fuskanci ƙalubale. Saboda na daɗe ina son harkar fim. Tun san da na gama secondary school na samu mama na ce mata zan shiga harkar Hausa fim. Mama na ta ce a'a, zan shiga ba. Saboda tana ganin kamar na shiga